tun da dan karami har yanzu nan yanzu na kai mai aikata na tafi mai aikata 40 nake dusa ganin duk wanda ke tsammani a cikin abu mai aikata min bai hakura yana ga ya kula kashi a daki na fita wannan gidan rediyo na amana Allah ya kara mai karfin mai aikata karfin amana kai ma ya magana da aka ce za a rushe gidanka a to ni mai aikata gidana ai bai wuce a rushe shi ba ina yi ba daidai ba kenan amma kwana yau muna budiri muna biki to abu me aka ce akwai abin da ya takaita shi akwai dan wani gwamnonin nan wajen gwamnoni ne me aka ce wajen guda 10 je me aka ce duk abin da zai je ya zo inda APC ne kuma ita waƙoƙin da muka yi in ka duba suna bin layi ba layi ne nayi mai malfa ya karaya nayi me aka ce daga wuka daga nayi duka yanda suke tafiya da siyasar haka muke tafiya da wakar saboda in wani ya ga an ce rarara yayi nan gidana dai a jihar Kano ko me aka ce ko akan wayan ne fa na yi shi kowa ya fi sani na da ita wakar tana tafiya da tsarin me aka ce da lokacin ta ne to da Allah ina gaisuwa ga manyan masu gidana musamman shi Mal Ino Haya kamar me aka ce Alhaji Dan Juma Goje wannan ya je me aka ce ba gudu ya je to akwai wani tsare-tsare ko kuma wasu dokoki da suka hana in zo in faɗi me aka ce adadi dan da Mal Ino Haya yake yi me aka ce na gumba ba ka ƙarya to sai aka nuna musu me aka ce abin ya fi karfin su an ce yau jajibari ne wurin me aka ce wuni da kwana za mu ni na iya tsalle nan to su kuma yaran in ban musu me aka ce abin da zai iya taimakon su ci gaba da zama barazana da za a yi me aka ce da ka shigo siyasa ne ina ga da za ka san wannan